اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الما أغلق والخاتم الما سبق ناصر الحق الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ونبيه العظيم النبي. Ya batu
kulli zara salima namuni wuri kina nema nemin aya mai girma fadar kuna kuma zuwa shugaba da kauni kai eh fadar kuna kuma zuwa babu saida baki ma kai tukan nayo duk a garba aya mai makami shugaba da kauni kai ya dai da saida ya sauka haka san ila wa azuji nemu wa fitar ta akai ne a rike ka a kasu tirci bayyanar ila wa rasulu warakar domin kafin Rabi uratab wankake Rasul Karimi Shugaba da kauni Karimi Kai kan babu wa yake batun ta asa'in da awwalun fil khalqi katan kasa da sama'un ridu koruwar kafirci samuwar wadatar ma'un Rasul ruhin da ya zaunde Maulana Rasul Karimi Shugaba da kauni Karimi Shugaba da kauni Karimi Shugaba da kauni Karimi Mun mutse ganewa kausar albarakati zara Kausar albarakati zahra Almuhimmin Allah jalla kamanin sirrin zance Dai ba wayo wayo a jiki ba goce Bai cikin zaki na zanaye yau baki da rubuce Mun mai yabo ka amince Kausar albarakati zahra Zubili ne farin kirga ila wuka san karshe Dotin daga ziran ila wuta lati kai ga karshe Karawa habibi haka wanda baya kushe murya ta washe kausar albarakati zahra assalamu alaiki ya taga ban fani a rubutu salamu alaiki ya taga ban sani a karatu assalamu alaiki ya hasken sirar da fatar take na sitirtu sayyada da ke na wadatu mun wuce gadewa kausar albarakati zahra sayyida tauti ganewa dan watsaya dai kajiri Ego super ta a gane babu na ta tsumani kamar ta kamar zulzuri sai dai a ji haka ni daga bantina ne mai Zainabu da sanai ni kausar albarakati zahra ga batun gane ji a fili ta wuce ganewa sai da sirrin shugaba ce yanzu kai ganewa sanin ta sanin da ne na wuce ban maimaitawa duyi bayatewa sai da kalbi yar baiwa Kausar albarakati zahra eh Allah yayi aikin mala'ika ya zo gunmu da sirri ce kadan a cikin matsayin zahra unan zo na zantar rana ta darura za ta fito da adona ta sharshar sannan ruwan nan na kausar sai da shi ma za ta shayar kausar albarakati zahra rasuli ya ce kara fada mun soka ta jikina yace ai a karshen zantar na zai fito bakina sanin sai da sai da kai da rabbi ya shugaba na yace mai gidana bisala kuji iki wana kausar albarakati zahra ai sai da shiru sai da fatima sai da kurum lamarin ki sai da shiru sai da fatima sai da kurum lamarin ki ai sai da shiru sai shiru ai sai da shiru sai da fatima sai da kurum lamarin ki Faduma sai dai kurum lamarin ki Ya sarki Ali na Ali kai ne ke bani ci Ngari za na yo mai yabo duk safa da yammaci Sai da zan fada rabbana sanya ni na kai gaci Ai sha'anin ka ne sai shiru ya Allah lamarin yar ma'aiki Ai sai dai shiru sai da Faduma sai dai kurum lamarin ki Tsaro salatinka addadin da fani ban san su ba Mun dawara til kamali habibi shugaba da asaba har ma da alayi na mujitta ba har jawara til kamala ta karima sajida ba ma sauki ai sai da shiru sai da faduma sai da kurum lamarin ki ya anan nan da zurfin tunani baya magani an kayo tunanin a karshe shiru ne na sani ko shi ma tunanin tunani ya daina tintini dan ba ta da arifi sai shiru an kamsa yanzu ka daina aiki ai sai da shiru sai da faduma sai da kurum lamarin ki ai sai da shiru tashin ki ai sai dai shiru ai sai dai shiru har tsayawa ai sai dai shiru ai sai dai shiru makar ki ai sai dai shiru ai sai dai shiru lambarin ki ai sai dai shiru ai sai dai shiru sai kurum sai da Fatima yar ma aiki ai sai dai shiru sai da Fatima sai dai kurum lamarin ki babullahi rasulullah ga ta mai shi da mai nema babullahi rasulullah ga ta mai shi da mai nema babullahi rasulullah ga ta da mai nema ya rasulullah ga ta mai shi da mai nema mai yabo na zo zanayo mai mallamarin da nayi tun a tambaya kullum aiki ne cikin
bidar ni nai tattaya Allahu mun agaji kabarni tiki na annabu bakariya ya zama baitin da na dauko bakin na ida shi ba gajiya rasulullah gatan mai shi da mai nema in ina da kan lokaci wanda ban fatane shi ba to ka juya shi cikin aikin gwani ka zam duk lokaci na bani sai shi kaskar ka san ba ta karewa na roka da roka annabu da zan fada gabana abin da girji ya kunshe shi lahi rasulullah gatan mai shi da mai nema gadana sanya da duk ashabu har ali zaske na kalbi na daga na sai auliya sai da riski abin nan ni sanya na raina lahi rasulullah gatan mai shi da mai nema bal khairi uwa ta gaban manyan da aka bawa girma ma sai ina banyi baiti na ke balan marin banda halima to na kalau yar gidan annab da kuma hasken gidan mama hanyar samu ta mai nema nema na ku da danyen ma lahi rasulullah gatan mai shi da mai nema gatan mai shi da mai nema lahi rasulullah gatan mai shi da mai nema ainin lango mace da bani sayyidi arfi ainin lango mace da bani arfi ainin lango mace da bani sayyidi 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 Sayyidi Arfi Ainin lango mace da bani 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 Sayyidi Arfi Ya Rabb Rabbul Mufazzal Rabb mai zamani Ilahu kai ne kake mun mai yabo gani kuma da baiti na zo Annabi zan wani Arabana ka dafa mun nan ya ban aru Ainin lango mace da bani Sayyidi Arfi Ainin lango mace da bani Ainin lango mace da bani Sayyidi Arfi Ainin lango mace da bani Sayyidi Arfi Aloka kana yi dukan aje kana yi aikin ka ne ya ilahu ka ce da mu mami salati ne rabbin ka ku mai kyan yana yi da ali da duka sabai jinin arfi sayyidi arfi la baiki ya wanzuwar dadi take ni nake la baiki dadi cikin barci da ke la baiki ainin da ya ganki shi yawar sake a sai da damar mama da ainin lango mace da bani sayyidi arfi waya ya kika ne eh waya ya kika ne umma ke sirce sunan ki in aka kira a zago na ko a zago sai ki iso babu da wallahi ke gaye buje aya ke cikin kike kara ladafe sayyidi arfi assalamu alayka ya makhsusu bil majdi makhsusu bi sharafi karamu madadi assalamu alayka ka amsa kayo da ni naji ka da kunwa sayyidi arfi ainin lango mace da bani sayyidi arfi eh ainin lango mace da bani eh ainin lango mace da bani da kai ne shugaba akwai da zamto akwai babu ba da amsa sunanta ai babu wai dumanar ya dan muke ka aka inda babu mai iya zuwa sai da kai arfi sayyidi arfi huta ita ce rike kasira dan lamune abika ne juda ce hadi kabir kauce ma abin da ka zo da shi dan ce na ce kuna ai za a sha kaucewa arfi sayyidi arfi kamar da kasidi hanyar bashari kai ne ka samu mu daga domin ka aka yi mana komai mai hakuri mu ne al'umma mafi khairi dan arfi sayyidi arfi ainin lango mace da bani ainin lango mace da bani sayyidi arfi ainin lango mace da bani sayyidi arfi ainin lango mace da bani sayyidi arfi ainin lango mace da bani
Mabarukatil izi
batula abariya ba ina dake tsoro bai zo gare ni ba sai na fada bayan annabi ke ce gaba wa alayka shugaba ka tafiya waige ayi babu shauya na yi nazar mai yabushi ya zana waiwaya da sallama da tuyo ko amubiya da lamarin da na dauka yayi ta ci gaba assalamu alayka shugaba eh nai sallama assalamu alayka shugaba nai maraba ahlan bika shugaba nai jinjina labbai kada shugaba amsa mini mai yabo banza na barka ba assalamu alayka shugaba kai ne kake bayarwa mai gida ga mu da danka ne Allah ya yi komai ga mu wurin hawa wurin sauka ko fa an ga mu dan ce na min ka ilaika akan miya zuba assalamu alayka shugaba eh lallai akwai aiki da dan a san shi fa ba a hanyar baya sai gaba azurfa fa bayin batun karkayo haka kai ka bar shi ba kaunar rasul kwarai ita ce a kan gaba assalamu alayka shugaba assalamu alayka shugaba assalamu alayka shugaba gayatul murad baba abul futuhi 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 baba abul futuhi dai tanadun baba abul futuhi dai tanadun Abul futuhi yadda mar mu baba Abul futuhi ayatul murad baba Abul futuhi ayatul murad baba Abul futuhi eh baba Abul futuhi dai tanadun mu baba Abul futuhi yadda mar mu baba Abul futuhi yar mar mu baba Abul futuhi ayatul murad baba Abul futuhi Gayatul murad baba abul futuhi bana bana baya baya da kake wa bawa rabbana ayyada ini abul futuhi baitikan abul futuhi a zakar wa ruhi yayi yaju wanda madar musali sin mai fada da kauli abul futuhi sin mai fada a kauli abul futuhi sin mai fada a kauli abul futuhi mai fada da kauli abul futuhi mai yabo ayar da in goya ban sahi gayatul murad abul futuhi gayatul murad baba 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 abul futuhi kamun jiya yau ma nazo ya habibu a sharan kuka a sharan kuka ya habibu a sharan kuka a sharan kuka ya mai sa kauna a sauki sarki gane da dan kokona bai wa ka da namuna Allah wanda ba a taba yin babu ba a dare halana mai yabo sirruina na fada shi a sharan kuka yau ma na zo wadi ba a sharan kuka sanin kuma arrahmanu gara salatin nan bai dauki wanda duk a cikin rabbi ya mahuwayi mun kadi bul umam zuljudi da sahabbai na sa masu har da alaye da waliyai kan hanyar su nake ban sauka yau ma na zo wadi ba a sharan kuka eh sanin sanin salima nana kami babba aliya a cikin sha'anin kimiti sharafi sharjar shamsiya uri na za a biya min asani baki shariya tausayi naki yana da yalwa madaura a sharan kuka yau ma na zo wadi ba a sharan kuka assalamu alayka habibu sallamar yau ta ban farka dan gidanka na sauka gani na najeriya tuni nai madarata wani zai ce ga ka anan ko ai jiki ne kawai na fata uyin tuni yana wurin sa madina tangun share ba sharan ke ka share kukan wada ai aran nan ya zama duku
hakin Allah ya dawo kan hanya tsabar kungo kamar da idan da ya fado kan juyawa ta agogo har ita na dabino kamar sarasan da ya share ga babu yau ma na zo babu ba sharan ku ba ya rasulullahi ayyumin yau ma na zo ji ya kama ba a tasowa haka sai ko da da kalama da aka zo da suka yayi zaka yi hoyon zusa kai kari ninki ninki mai kyautar kare kuka babu yau ma na zo babu ba sharan kuka a sharan kuka a sharan kuka a sharan kuka a sharan kuka yaya kake neman sadil kalki kauce a gane ka kake neman sadil kalki kauce a gane ka yaya kake neman sadil kalki kauce a gane ka kake neman sadil kalki kauce a gane ka wannan yi fada ko ban ce ba shaukin zuciya shugaba ne tirnan nan ban canza ba Allah mai yabo ban abinda a yanzu na so shi har nan gaba karan dabba'i ban sirrin fada wanda kai yi wa shehu kan na yau sauka kake neman sadin kalki kauce a gane ka na ce za ka yau na yi rokotin ba ni kana yi can talati man yawa kai dadi ga habibu gaban yawan nan aminci dai aminci sahaba a sade da kansu manyan nan har ma an hali a gidan alkasi har wali yayi duka da ku nake harka yaya kake neman sadin kalki kauce a gane ka kake wurin da zan yo numfashi na in ya yo fuska kunki yake nufata salaman ruhi ke ke hanga a yashi nushada sayida kudan kofar ki in shiga ake komai ake wai akwai to da ke fake karawar waran tuka kake neman sadin kalki kauce a gane ka baki nan iso assalamu alaika hakimu dubani kai sunan rabbana kai ka dau Allah san ba amana biyu na ufa gaban ka nan rezina halalar ka ka kara jura ni amsa sallama ka amsa sanaji muryar ka a kunne na ta ya sauka ya kake neman sadin kalki kauce a gane ka sai ka sai dukannin salama wanda yo ya dace ba basira sai akai hutu mai kyawun zibi sifa dan an so ka sai rabbana yayi kauna dan soyayya ba kare ka da aka yo sirrin samuwar duk alam da ka wuce a gane ka ya kake neman sadin kalki kauce a gane ka ya kake neman sadin kalki kauce a gane ka ya kake neman sadin kalki kauce a gane ka madina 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 Madina, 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 Akaimu, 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 Madina, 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 Akaimu, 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 Madina, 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 Annabu Madina, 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 Annabu Madina, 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 Annabu Madina, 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 Madina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah Allah ya bar mu da manzala